rahmatullahi wa barakatuh. Yau za mu yi karatu ne akan yadda za ka yi creating ɗin fulawa a Corel Draw X7. Farko za ka shiga X7. Ok, sunana Abdullahi Mu'azu Yusuf daga AMY Graphic Design. Muna buƙatar liking da Allah da kuma share, sai kuma subscribing uwa. Muna fatan za ku yi mana share ɗin wannan group ɗin. Muna godiya sosai bisa haɗin kanku. Farko za ka shiga new page. Bayan ka shiga fejin da kake bukata wannan aikin naka na creating din flower ya kasance, misali mu yi amfani da A4, za ka ɗauko wannan abun da ake ce mai freehand tool. In ka ɗauko shi sai ka zana shi kamar haka. Bayan ka zana sai ka koma ka je ka sa mai kala. Misali mu yi amfani da wannan kala, sai ka ɗauko shi ɗin again, sai ka ɗan daɗa zanawa haka. Bayan ka zazzana kamar haka ɗin nan, sai ka bi kowace area ka yi smooth ɗinta inda zai zama na cewa abun ya ɗanyi kyau sosai. Ka tashi idan tashi ya zama ya yi kyau sosai. Annan ma sai ka yi deleting. Ta hanyar deleting nake yin wannan, fitar da wannan shape ɗin. Duk area da ka ga bata yi ma daidai ba sai ka je ka tabbata sai ka yi delete. Ina fatan kun gane. Sai ka dai sassaita shi yanda dai idan abun fulawa ta tashi fitowa za ta fito da kyanta. Kar ku manta ku danna mana subscribing in ba ku yi ba, in ba ka yi ba kai, in kuma ka yi to shikenan sai ka yi liking, ka yi share. Muna godiya. Bayan nan sai ka saita abin naka ya saita sosai yanda ake bukata, kamar yadda kuka ga ina ta faman saita shi din nan. Yawwa, subhanallah. Kai control Z ka saita shi dai inda zai saito, sai ka samu ja shi kuma. Gani ba wai dole sai kalar da na saba, amma dai abin da ne nake nuna muku cewa fuskanci yadda ake. Sai ka tafi bangaren nan gurin da ake ce mai blend. Gani sai ka danna shi, sai ka zo daidai tsakiyar tsakani. Gani wannan shi ake kira da kala. Bangaren idan za ka yi certificate ko za ka yi ID card wanda akwai security a jiki, ko dai da sauransu dai abubuwa designing wanda ake yi kala-kala, to za ka iya amfani da shi wannan designing ɗin da kuka gani. Idan kana son ka ƙara mai armashi kuma, so za ka shiga nan. So akwai dai tutorial wanda za mu yi confirm akan irin wa'annan abubuwan. Muna fatan za ku ci gaba da bibiyan mu domin kawo muku irin wa'annan abubuwa masu ban mamaki a Corel Draw, wanda mutum ka daɗe kana amfani da Corel Draw amma kana ganin irinsa baka san ya za a yi ka yi da kanka ba, sai dai kaga wani yayi ka ɗauko nasa ka zo ka saka ka dinga yin amfani da shi. Wannan shine Corel Draw Graphic, shine designing. Mu kuma muna tare da ku, kuma insha Allah mun dinga kawo muku irin wa'annan kenan. Dai za ku danna mana subscribe kuma za ku ci gaba da tafiya tare da mu. Mun gode. AMY Graphic Design.